Assalamu alaikum. Sanunku. Da Allah mai adai sau muke tambaya wanda ya ajiye mu ko kuma bai dawo ba? Kai. Gaskiya masu kuɗi sun more. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Jan. Sani da fitowa. Sani da zuwa. Yawwa. Bismillah zana. To. Ai ina can kawai sai na ji kira. Sai na ce to ƙaran hanzarta. Allah ya sa dai lafiya. A lafiya alhamdulillah. To. Ka kyauta da ka amsa kira. Masha Allah. Malam Bala. Na'am. Dama magana ce akan auren yaran nan. To. Na ce a yi ƙoƙari a kammala komai mana a yi a wuce wurin a manta da komai. To, Hajiya, wannan lamari ai yana hannu. Ni fa duk abin da kuka shirya, duk abin da kuka ce shi za mu bi. Mu ina muke da bakin magana. Allah ya fifita ku akan mu. Dole mu bi. To, ni a so na dai. Kada ya wuce sati 2 a yi a kammala harkar biki. Sati 2 to ba matsala bane hakan, amma dai wato mu sati 2 a wajen mu wallahi da yake akwai 'yan matsaloli Rufaidah yogurt madara ce mai ƙara lafiya a cikin jiki. Rufaidah yogurt madara ce mai daɗin gaske. Muna da fresh milk da sugar milk da ice cream kai har da biredi. Branch mu yana nan ko'ina a Najeriya. Ka tabbatar da ka mallaki naka na Rufaidah yogurt. Rufaidah yogurt abin alfaharin al'umma, abin jin daɗin rayuwa, abin more rayuwa. Ka tabbatar kana haɗaka tare da iyalinka wurin shan Rufaidah yogurt. Lallai Rufaidah yogurt tana ƙara kaifin basira akan yara ƙanana. Rufaidah yogurt madara ce wadda aka tantance lafiyarta. Ka tabbatar da cewa ka mallaki naka Rufaidah yogurt. Ba sai ka sha wahala ba wurin yawon neman Rufaidah yogurt. Muna da branch mu a ko'ina a faɗin Najeriya. Lallai Rufaidah yogurt madara ce wadda aka tantance lafiyarta. Hukumar NAFDAC da kanta sun dangwala ma kamfanin Rufaidah yogurt. Lallai Rufaidah yogurt yana nan a ko'ina a Najeriya. Ku dai ku tabbatar da ku da iyalanku kun samu farin ciki ta hanyar Rufaidah yogurt. Rufaidah yogurt madara ce wadda hukumar lahiya ta tantance da ita. Muna da branch a ko'ina, kuma kana iya kiran lambar wayar mu za mu iya kai ma ita a ko'ina. Masu tsayen ɗaiɗai kuma suna iya iske mu a kowane irin branch da ke cikin Najeriya. A ko'ina akwai Rufaidah yogurt. Rufaidah yogurt ita kaɗai ce madara tilo wadda babu kamar ta a wannan ƙasa tamu. Kai dai ka tabbatar da cewa ka